martaba ɗaha khairul anam. Manzon Allah ban ji tamkar ka ba. mai martaba ɗaha khairul anam. Manzon Allah ban ji tamkar ka ba. mai martaba ɗaha khairul anam. Manzon Allah ban ji tamkar ka ba. Bismika Allahumma khaliquna, sarkin da yayyo ni yayi ummana, ya rabbu dubun basiranin kaguna. Yo yaban khairu na shugaba. Tira da mincinka Allahumma, kada doga manzo abban Fatima, al'adihi da sahabban sama. Sun nuna ƙwazo a kan shugaba. mai martaba ɗaha khairul anam. Manzon Allah ban ji tamkar ka ba. Zan gaisuwa gun waliyar rabba, Abul Abbas gaida kai shugaba. Iyali shehu ba zan ki ba, in saka ciki aya ban shugaba. mai martaba ɗaha khairul anam. Manzon Allah ban ji tamkar ka ba. Gausu zaman kaulaki shehana, zakin yaban annabi shehana, a sun koyo shehu da fan kaina, ni ma a yabo in zamu ja gaba. mai martaba ɗaha khairul anam. Manzon Allah ban ji tamkar ka ba. Kufan tafiya shehu na gaida kai, na sun kuyo gunka na gaska kai, shehana rufa'i muna ji da kai, domin abunmu kai ne ta gaba. mai martaba ɗaha khairul anam. Manzon Allah ban ji tamkar ka ba. Nai sallama gunka al-Mustafa, hadimi ne ɗaha yau gidanka nan nufa. Kai mun iso ɗaha in rarrafa, zuciyata kai kadai ta sa a gaba. mai martaba ɗaha khairul anam. Manzon Allah ban ji tamkar ka ba. mai martaba ɗaha khairul anam. Manzon Allah ban ji tamkar ka ba. Mai dadin sauti da khairul anam, dangatar rabu da kai ne a azam, kurma in kai magana ya imam, sai ya ji abin da ka ce shugaba. mai martaba ɗaha khairul anam. Manzon Allah ban ji tamkar ka ba. Sarkin halittu ina gaida kai, kai ka kira wata ta zo gaida kai, a gaban kafirawa su kai kas da kai, komai ladabi yake ma almujtaba. mai martaba ɗaha khairul anam. Manzon Allah ban ji tamkar ka ba. Mai kyautar duba ya ce wa a'a, ta kabe da haba ya ba'a, zai baka jibbe yana ma fara, mai hali
tamkar ka ba. mai martaba da khairul anam manzon Allah ban ji tamkar ka ba. Na zo da koko ina magiya, abban akram ne da bai gajiya, mai lakabi hadimi kajiya, kullum hidimar ka na sa a gaba. mai martaba da khairul anam manzon Allah ban ji tamkar ka ba. Na ji ko a tarihi sayyidul wara, baka koran wanda ya zo bara, mai hude ma na ji ya tattara, halin ka daban ne abban zainaba. mai martaba da khairul anam manzon Allah ban ji tamkar ka ba. Dan zamu huta ya al-Mustafa, Abubakar ne mai begen kafa, sai hatimi da na ɗan tallafa, fatan muka amsa abban zainaba. mai martaba da khairul anam manzon Allah ban ji tamkar ka ba. Ku danna mana subscribe domin samun bidiyoyinmu a duk lokacin da muka ɗaura.